Maraba da zuwan ku tashar mu ta Yau da Gobe Top TV. Domin samun shirye-shiryenmu sai ku danna subscribe. Sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum. Haka zo cikin mutane kana wani miƙo masa hannu baka san me yake damun ba. Allah ba ka ji ana ware. Allah ya ci zuciyar Akan me? a matsayina na musulmi kuma a matsayin ku na musulmi. Kai Allah malam ware. Matasa ne, matashi ne. To nan masallaci ne? Kake so ka yi. Kai malam in wa'azi za ka yi. In wa'azi za ka yi ka tafi can masallaci. Kama bar shi idan ya haifi nasa sai ya mai. To mun gode Allah ya saka da alkai. Kai malam ba za ka ware bane ware Allah. Allah ware kai ne ka da mu. Fika ka yaji. Kai ka ware. Ya zo ka rana nan da wando na ya faɗi. Daidai su duk wanda ya zo sai mun ja mai. Yara gumi. Baba ya ne kwana dai. Wani basarwa duk faɗe ne fa abin nan fa aboki na gane ma. Kana so ka ce da abin da yake faruwa a garin nan sani ba. Ke faruwa kuma ni ban san komai ba ina gun dakus dina ayya ne. Wai tsohon nan kana ji za ka ƙara sati biyu. Sati biyu. Ha ba da Allah kuna biye mu irin wannan zancen propaganda ne. Waye ga ma propaganda ce live story ne. Wannan da Live ne wannan true news. Ana nufin ka ce wai da gaske ne za a killace mu tsawon sati biyu. Sai mu za a gida na sati biyu. To ka ga karfe 5 ma akwai labarai zaka ji yadda yake. To ina nan zama zan yi. Muna duba Ana su bin shiru ba labari. Ina nan bacci ma zan yi. Wallahi aka sa sati biyu nan in ba sai mun koma ba sai ba Allah ya tsina. Faffasa shago. Wallahi ba wanda zai wuce. Bari ka jin gama. Ina wannan mai rike na unguwar mu. Duk ugagen su sai mun ji. Malam abu kai wallahi sai mun kwaso su. Uwan kuɗi a gwansu. Kuma bai kamata ba mu fara ba. To me a ciki ba shi ya janyo ba ai haƙƙin talagawan yana kansa duk uban da muka sara mu daga yana kan tsoro. Sai malam ina da shawara. Masu ƙara zafi bin nan mu je mu ɗauki a Ana ja da gwamnati. Na samu gabaci kan. Sun ja da mu kuma mu gyara. Ba zai yi ba. Ka sha sosai ba ka da mu jira karfe 5 Zaga kai biyu. Ina kallon lokaci ba kusa ciki. Kai tashi lokaci yayi tashi ta cika. Kai 5 o'clock. Tashi lokaci. Samu ji. Yanzu a fara bayani. Kirun uba. Kuttun asa gaba daya. Kai! wallahi ba zai yi ba. Ina sati biyu. Kudi ne. Sati hudu. Aha bare. Ko fitsari ne imani. Ba a fuska ba anan. Wai wado ne. Yawwa. Musa makin. Musa makin.